Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu muku cikakken bayani akan menene Inksnation. Kamar yadda bidiyon mu na baya da muka yi bidiyon mu na baya akan Inksnation, mun ga mutane da yawa sun ji daɗin bidiyon don mun ga mutane sun mana comment sosai akan bidiyon. Shi yasa muka ce insha Allah yau za mu muku cikakken bayani akan menene Inksnation. So dan uwa kakka manta idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, kakka manta danna mana alamar subscribing da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar da like idan bidiyon mu ya burge ka. Mun gode. So da farko kafin mu shiga cikin bidiyon mu nuna muku yadda mutum zai buɗe Inksnation, bara mu muku dan takaitaccen bayani akan Inksnation. So ƴan uwa, Inksnation an kirkira Inksnation ne domin a taimaka ma ƴan uwa domin a rage talaucin da muke fama da shi a Najeriya. Kamar yadda muka sani dai babu wani wanda dai isa ya yaye ma talauci dan ba Allah ba, amma wannan abin za su dinga taimaka wa mutane da naira 120 duk wata. Idan muka ce naira 120, wasu za su yi mamakin ta yaya ba mu naira 120 duk wata. To wannan hanyar da za su ba da naira 120 wannan hanya ce mai sauki. Wannan hanyar ba kuɗi za su baka ba, za su baka wani abu ne wanda ake ce mai pincoin. Kamar a cikin ku wanda yake dan business a online yake amfani da kamar cryptocurrency, kalan su Bitcoin, su Ethereum, na san ya san su. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin su ne, amma shi wannan sunan shi pincoin. Shi wannan an kirkire shi ne, kuɗin internet ne, digital currency ne shi ma wannan kuɗin internet sai aka kirkire shi domin a dinga taimakawa mutane a rage talaucin da muke fama da shi a Najeriya. So ƴan uwa, za ka yi mamakin ta yaya a baka naira 120 nan. Duk wata sun yi alƙawarin za su dinga baka naira 120 na pincoin. Kai dai kawai matsalar ka zaka je ka nemi exchanger ne. Zaka je ka nemi exchanger aka bashi naira 120 shi kuma zai a cikin kashi 100 zai dauki kashi 30 zai baka kashi 70. Wato zai baka naira 87,000. So ƴan uwa, yanzu dai bara mu je mu shiga cikin bidiyon mu sai mu nuna muku yadda mutum zai buɗe wannan Inksnation din nan, kuma link din website din zamu ije muku shi a comment na farko. Zamu haɗa muku da number wayar mu, duk wanda bai fahimta ba zai iya kiran mu, zamu ƙara mutum bayani sosai da sosai. So ba tare da bata muku lokaci ba, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. So da farko zaka je ka shiga cikin Google Chrome ɗinka na wayar ka kamar yadda muke gani. Mu ga Google Chrome ɗin mu na wayar mu, zamu danna kanta kamar haka. So gashi nan tana kokarin buɗe mana. So zaran Google Chrome ɗinka ta buɗe maka, zaka je ka danna wajen searching. So zaka je ka yi searching din Inksnation. Gashi nan mu yanzu bara mu je mu search din Inksnation kamar yadda kuke gani. So gashi nan mu yanzu mun yi search din Inksnation. So zaran kai search din Inksnation za ga ya baka nan cikin Inksnation nan duk wani bayani na Inksnation, amma mu kai tsaye zaka zo nan da karan saman nan ga wani waje nan da aka rubuta sign in. Kun gan shi nan gashi nan mun zagaye muku shi, zaka zo zaka danna kan shi kamar yadda muke gani. So gashi nan mun danna. So zaran ya baka searching kamar kaga mu yanzu nan gashi mu yanzu ya nuna mana account din mu ne, idan muna so zamu login ga account din mu nan. So amma mu yanzu ba login da mu ba, za mu ja mu nuna muku yadda mutum zai bude tun daga farko. So da zaran ka shiga nan haka zaka zo zaka danna wajen da aka rubuta sign up din nan, gashi nan mun zagaye muku shi. So mu gashi nan yanzu mun danna mu. So zaran ka danna sign up, gashi nan wajen zai baka zabi da yawa. Nan duk zaka tsaya dai zaka cika bayanan ka na Inksnation. So zaka zo nan gashi nan select a plan din nan, zaka select a plan to continue registration, zaka danna shi. So idan ka danna shi, Inksnation yana da abubuwa ne guda 4. Na farko akwai wannan gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan sorry mun yi selecting din wani. Na farko gashi nan kamar yadda kuke gani akwai wannan brown nan. Na biyu kuma akwai silver, na uku akwai gold, na hudu kuma akwai diamond. Gasu nan duka zabi 4 ne a Inksnation yake da su. So wannan na farko wanda zamu nuna muku shi yanzu kamar haka shine wannan brown shine wanda zaka sa 1000 zaka dinga daukar naira 120 duk wata. Na biyun nan kuma shi kuma silver zaka sa 10,000 zaka dinga daukar naira 180 duk wata. Na ukun nan kuma shine gold, shi kuma ina ganin zaka dinga daukar naira 280. Ga na hudun nan diamond, shine shi kuma wanda zaka dinga daukar naira 300. Amma mu yanzu da nuna muku zamu kawai bara mu zaba na farkon nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan kun ga mun zaba na farkon, ga shi nan kai tsaye sun rubuta mana gashi nan 1000 da kanan kasa shine kuɗin shi, shine kuɗin wannan plan din. So zaran ka zabe shi, yanzu abin da ya rage ma zaka zo nan zaka cika wasu duk bayananka. So zaka zo nan zaka rubuta username ɗinka kamar haka. Mu yanzu gashi nan bara mu rubuta username ɗin mu kamar yadda kuke gani.
So idan ka rubuta username ɗinka za ka ɗan haɗa da wasu nambobi ne, shi ne abin zai yi. So gashi nan mun rubuta username ɗinmu, nan sai mun rubuta email ɗinmu kamar yadda muke gani. So ga email ɗinmu nan ma mun rubuta shi, sai ka zo da kanan ƙasa za ka zaɓa password ɗin da kake so ka yi amfani da shi a abin. So mu yanzu gashi nan bara mu rubuta password ɗinmu kamar yadda muke gani. So gashi nan mun rubuta password ɗinmu, za mu ƙara confirming ɗin password ɗinmu a nan ƙasa. So gashi nan mun rubuta, sai ka zo nan select your country. So select your country ɗin nan zaka zaɓa ƙasar ka ne ta Najeriya, duk ƙasar da kake ciki ita zaka zaɓa. Amma mu yanzu mu tunda muna Najeriya ne bara mu zaɓa Najeriya. So ga mu nan mun zo wajen end, ga Najeriya nan mun yi selecting. So zaka zo nan zaka zaɓi pin, domin su ma kusan Inksnation suna bada ATM ɗin cire kuɗi, domin yanzu a halin da muke ciki ma sun fara kawo ATM ɗin Najeriya. To zaka sa pin ɗinka na ATM ɗinka wanda kake so. Mu yanzu gashi nan bara mu sa pin ɗinmu na ATM kamar yadda muke gani. Sai ya ƙara confirming ɗin pin ɗinka. Zaka sa pin ne kaman ko duk kalan ATM da kake amfani da shi, amma wannan zaka zaɓa pin ɗinka ne. So zaran ka gama zaɓa haka ma zaka zo nan zaka clicking nan, zaka clicking ɗin ɗan alaman nan wajen da muka zagaye kamar yadda muke gani. So mu gashi nan mun yi clicking ɗin, sai ka danna sign up. So kun ga gashi nan daga nan sama gashi ya nuno mana register successfully. So zaran kai haka gashi nan sun nuno maka kai saving din password ɗinka, idan kana so kai saving, mu amma yanzu ba za mu yi saving. So gashi nan kamar yadda muke gani daga nan wajen ga username ɗin mu, gashi nan Abdul669 username ɗin mu kenan, daga nan kuma shine duk wani bayanai. To shi wannan abin da kake gani zaka danna gefe da gefen abin ka sai kai screenshot ɗin shi. So kun ga mu yanzu gashi nan mun yi screenshot ɗin namu kamar yadda muke. To wannan screenshot ɗin zaka je zaka tura ga ma kuɗin ka sun sa payment, zaka je zaka tura musu kuɗin su naira 1000. Idan ka tura musu naira 1000 shine ya ma verify na account ɗinka. To wajen tura kuɗin da kansu zaka ga sun turo ma account number ɗin su wanda zaka tura musu, amma gudun samun matsala mu za mu ije muku number ma a ƙasan bidiyon nan. Duk wani wanda yake so mu nuna mai zai tura mana kuɗi, za mu buɗe mai, za mu ije account number ɗin, za mu ije number wayan mu, mutum idan ya so mutum sai ya turo mana sai mu buɗe mai. Wannan abin insha Allah abin nan kowa zai ji daɗin shi, domin wanda kun ga yanzu yan patch A wanda suka yi register yau ina tunanin yau sauran kwana 8 a fara biyan su, domin har sun yi KYC, yanzu KYC na biyu kawai muke jira, da mun yi KYC insha Allah nan da August on 12 za a fara biyan mu kuɗin mu. Kuma wannan abin gaskiya da muke sa rai wannan abin babu wani scam ba komai a wannan abin, domin ga alƙawarin nan da suka yi da gwamnatin Najeriya shine zai tabbatar ma da wannan abin ba scam bane. So da zaran kai screenshot din shi haka, duk wani ko ba ni ba, duk wani wanda kaga ka yarda da shi wanda zai bude ma zaka iya tura mai wannan, sai ka tura mutum naira 1000 kacal sai mutum ya ma register. So wannan ita ce ingantacciyar hanyar da zaka bude Inksnation. Gashi nan mun nuna muku, da zaran kai haka to mutum zai ma verify din account ɗinka, za su ma verify din account ɗinka. Da zaran ka je ka duba ta cikin Gmail ɗinka da kasa za ka ga sun turo maka kuɗi naira 2,750,000. Shine kuɗin ka za gani a cikin reserve ɗinka. Amma wannan yanda suke alƙawari duk wata ne za su dinga ba mutane pincoin, za su dinga ba mutane pincoin na 120,000 duk wata. Kai dai kawai ka matsalar ka je ka nemi exchanger ne. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Za mu ije muku link ɗin wannan group na Inksnation, ainihin group su na Telegram, za mu ije muku link ɗin shi a ƙasan comment. Duka za mu ije muku wannan abubuwan da muka ku, za mu ije muku su a ƙasan comment. Hannun ban wayan mu za mu ije muku su. Duk wani wanda yake da buƙatar mu buɗe mai ko mai ƙarin bayani, mutum zai iya kiran mu ta number wayan mu. Mun gode da kasancewa mu a cikin wannan channel ɗin. Wassalam.